mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su munan waye yake kashe mu yaran su ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su munan waye yake kashe mu yaran su ne. Ilahi ga rundunar macuta suna kashe mutane. Yahudawa na kashe Falastin wannan ƙasar suwa ne. Waɗanda ake cewa shugabanni su suke kashe mutane. Wai don mun ƙi musallama wa tsarin arna ake kashe mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Idan ka ce na garin ku shi ba yaran Yahud bane ba, yaransu ne. Falastina ana kashe musulmi me yasa bai ce ufan ba, yaransu ne. Mutane mu yi nazari ƙasar nan ba a daina yin kisa ba, yaransu ne. 2015 12 Disamba gwamnati ta kashe mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Dukkanin wata gwamnatin da ba ƙur'ani take riko ba, yaransu ne. Duk wanda yake yin hukunci ba kan tsarin Ubangiji ba, yaransu ne. Duk wanda ya ce bai fahimci alzakzaki mai yake kira ba, yaransu ne. Domin sanda ake kashe mu mun ganshi yana ta tsangwamar mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Yahudawa su sukan yi kwace a ƙasar Falastinin nan, yaransu ne. Yahudawa su suke taɓarna a dukka duniyan nan, yaransu ne. To mu yanzu a nan ƙasar su waye suke kashe mu kenan, yaransu ne. A wancan mulkin da wanga mulkin su ne suke kashe mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Dan an ce mana an yi canji yanzu wani ne akan kujera, yaransu ne. Amma har yau rayuwar mu kunci haba al'umma ku lura, yaransu ne. Mu ma mun zama 'yan Falastinu dole mu tashi mu yi kora, yaransu ne. Da yunwa suka lallasa mu sun dora talauci na bugun mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Kisan da ake yi a dukka faɗin Najeriya su waye, yaransu ne. Da tsadar kayan abinci ko sace mutum aje a boye, yaransu ne. Da sabon ko gobara a kasuwa haba al'umma su waye, yaransu ne. Masallaci da cikin gidaje an bi ma an kashe mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Su waye suka tura rundunar sojoji a shekaran nan, yaransu ne. A Zazzau a Husainiya aka yi ta kashe al'umma hakan nan, yaransu ne. Su wake murnar kisa akan al'umma a lokacin nan, yaransu ne. Su waye suka dinga yin walima wai dan ana kashe mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. 12 ga Disamba Yahudu sun mummunan kisa akan mu, yaransu ne. 2015 a mulkin ɗan Daura an kashe mu, yaransu ne. Aka yi ta mana iskili su waye suka dinga tsangwamar mu, yaransu ne. A jefe mu a ce Buhari shi zai karar da mu dukan mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaransu ne. Miyagun da suke kashe mu kuma su ne suke kashe ku, yaransu ne. Da yunwa tsadar abinci sata fatara tana ta bin ku, yaransu ne. Yahudawa karnukan suna nan a cikin kun rike ku, yaransu ne. Mu dai mun yi baran-baran tunan duniya yanzu ga su ga mu yaransu ne. Mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne. Yahudawa
ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne mafarkin su karkashe dukkanin mabiyin gidan ma'aiki yaran su ne amma ya ka gani ana ta harbi har yau muna ta doki yaran su ne duk wanda yake kin waɗanda ke bin ahalin gidan ma'aiki yaran su ne ko ya sani ko bai sani ba tabbas kuma bayyana yana bin su yahudi ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne Yahudawa su suke ta makircin rabba kan mutane yaran su ne su ne ke kafa ƙungiya su fara daga kafirta mutane yaran su ne wai waye ke ba waɗanda ke harbe al'umma kuɗi ne yaran su ne hukuma ita ce karan farautar arna suna kashe mu yaran su ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne wai waye kashe yan uwa a can baya Kano a ran Kudus ne yaran su ne yasa aka bude wuta dukkanin manufar saman sani ne yaran su ne kazamun kwaro to ya ka gan mu muna nan jihar mu zaune yaran su ne jinanan yan uwan mu shidda na nan auyan kamun sani mu yaran su ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwan mu ne Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne dukkanin shugabannin baya na kasar mu an kalura yaran su ne da Shagara Abacha koko Babangida Fajiri Tsagera yaran su ne Aduwa da Obasanjo da Jonathan sun yi yunkuri kulura su so kashe Alzakzaki Allah ne ke kare jagoran mu mafitar mu ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne shi ko General Dogo sai ya dage wai shi za ya kashe shi yaran su ne ya karɓo kwangilar Yahuda ai dole ya ida ayyukan shi yaran su ne janar kayi iya abin da za ka yi Allah yana tsare shi yaran su ne Falastin har yau ana ta zalunci muna bakin ciki mu dan uwanmu ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne duk wanda ya ce ba ruwan shi yan wata ƙasar ake kashewa yaran su ne anan ma mun ga masu yin walima shi'a ake kashewa yaran su ne to ya ka gani masu yin kisan kan yauwa suke ragawa yaran su ne wannan tsarin babu inda zai kai mu zo ga addinin mu mafitar mu ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne mu ji tausayin Falastin Yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne mutane ga tambaya ƙasar nan waye yake kashe mu yaran su ne Yahudawa na kisa Falastin nan waye yake kashe mu yaran su ne da sallar Idi da Juma'a ko Hajji waye yake hana mu yaran su ne suwa ke ce mana maulidi ba kyau dan ake kashe mu yaran su ne suwa ke cewa a zo a harbe yan maulidi dukan mu yaran su ne da an rarraba kawunan musulmi suwa suke raba mu yaran su ne waɗanda suke raba kanmu suke sawa ana kashe mu yaran su ne a mulkin Jonathan muna ta kuka maƙiya suna ziga mu yaran su ne muna ta faɗin baba in ya zo shi zai kara rayukan mu yaran su ne amma da ya zo sai muka yi ta kuka yunwa tana bugun mu yaran su ne ya ce a kashe yan uwa musulmi don ado da bakunan mu yaran su ne ashe babbar kwangila ya anso don ya karkashe dukan mu yaran su ne ya turo baratai da rundunoni da igwa-igwa a kanmu
ya ce kar a rage mu kar a kyale mu a karkashe dukanmu da mata da maza da yara manya da abin dige dukanmu amma sai da ya shirya yar dirama don ya ruɗa masu gyanmu duk wanda ya yarda wai an tare hanyar soja mun sani mu yahudawa yake yi wa aiki don a ruɗa al'ummar mu wai don mun yi baran-baran da tsarin arna ake kashe mu don mun ce islam muke bukata mafitar ma'addinin mu yahudawa ne suke mafarkin za su rusa addinin mu shi yasa azzalimai suke so su ga sun rage yawan mu wai su da azatansu za su karar da mu gaba ɗayan mu suna so su ga sun kawar da sayyid alzakzaki silar mu sun kashe mutum sama da 1000 sai suka dinga yin slogan wai sun kashe dukanmu suna ce mana sun gama da shi'a sun rusa ɗakunanmu sun ce sun kashe zakzaki shikenan wai sun gama dukanmu ana ta yi mana izgili muna kuka rabbu ne nufinmu an harbe 'ya'yan kashewa an ce mana babu kai mun damu yahudawa kun ga yanda Allah ya nuna ya fi son mu an kai manyan malamai an nuna musu gawar jagoran mu wai su sun yi zaton kawai shikenan an murkushe mu ga mu an ɗau gawar 'yan uwan mu an sa su a rama an hana mu an binne sama da 1000 a rami ɗaya mun gane dukanmu mutane kuma an kare yahudawa ne suke kashe mu suna so su rage yawan musulmi a ƙasa suna rage mu suna sa yaransu masu mulki suna ta'addabar mu wai har ma wani gwamna yayi ta cewa addini ya hana mu mutane ba wanda zai haramta mana bin ubangijinmu Falastin an yi shekaru da dama ana kashe irinmu mu ma nan yaran yahudu su ne fa suke ta'addabar mu ku zo mu haɗe kai mu rusa arna mu riƙe ubangijinmu Allah ne gatan mu musulunci shi kaɗai ne igiyar mu mafitar mu ne mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne mutane mu ji tausayin Falastin dan uwanmu ne yahudawa ke kashe su muna waye yake kashe mu yaran su ne